Assalamu alaikum, kuna tare da gidan TV labarai 24 da sabo ya shirye-shiryen ta a kafafen sadarwa na zamani. Yau za mu tattauna akan wata sabuwar waka da Ludayin take kan dawo, ma'ana take tashi, take haskawa, ake yayin wannan waka. Har ma ake kwaikwayon rera wannan waka a kafafen sadarwa na zamani, duniyar kafafen sadarwa ta zamani ta TikTok da Instagram da ma sauran kafafen sadarwa na zamani. Suna na Musa Yusuf Bakoji, sai ku biyo ni domin jin sunan wannan waka da kuma mawakin da ya rera wannan waka. Sunan wannan waka yar Barbela, wadda jarumi kuma mawaki Abdullahi Amdaz ya rera ta. Wanda bai san jarumi kuma mawaki Abdullahi Amdaz ba, shine wannan shahararren jarumin da na cikin shirin labari na wanda ake lakabi da suna Excellency. Luke zababbar yarinya, a matsayin na gwamna bai kamata in dinga shiga shara babu shanu ba. Hakika wakar yar Barbela ta samu karbuwa sosai a gurin samari da yan mata, musamman ma dai yan matan, yayin da yan matan ke amfani da wakar domin nuna soyayya da su ga irin mazajen da suke so. Yan matan na yin bidiyon wakar ne tare da rera wakar ta yadda suke sa hoton wanda suke so daga baya. Kuma abin da ya fi ɗaukar hankali shine yadda yan matan suke amfani da bidiyo da hotunan shahararrun mashahuran malamai. Da kuma shahararrun 'yan siyasa na nan gida Najeriya da ma kasashen ketare. har ma da shahararrun 'yan wasan kwallon kafa da wani. Jaruman fina-finan Hausa sun hada da ɗaiɗaikun al'umma. Mana subscribing a tashar mu ta YouTube mai suna Labarai 24, sannan ku danna kararrawa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Ni ne naku Musa Yusuf Bakoji. Allah ya sake hada mu a shiri na gaba.